ya tofa ya shafa, ya sake hadawa ya karanta ya tofa ya shafa. Ta ce wa zalika fi kulli laila, duk dare din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kwanta ya bacci sai yayi wannan. Idan kana yin wannan Allah zai tsare ka, ba wanda zai maka samu ya kama ka, ba wani matsafi da zai jefo tsafi ya taba ka, ba wani boka da zai turo wani kulumboto ya shafe ka, ba wani wanda zai turo maka wani sharri ya shafe ka, ba wani bakin aljani da zai iya cutar da kai. Ka rike wannan kullun in za ka yi bacci, ka yi kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi. Hadisi ne hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi tsaron wato wani kayan abinci na zakatul fitr. Abu Huraira sai ya kukkulla ko ina, amma da safe in yazo sai ya ga takun mutum, alamun an shiga an diba. Abu Huraira ya ce da naga abun yayi wa, ya ce sai ne kwantan bona dan na kama wanda yake wannan. Can da tsakar dare sai ga wani tsoho ya zo yana takawa sadab sadab zai shiga ya diba. Ya ce dan take na damke shi, nace sai na kai ka gaban annabi. Tsoho ya taimaki magiya, yara nake da su kanana, ga matsaloli ga waye, don Allah ka sake ne ba zan ƙara dawowa ba. Abu Hurairah ji tausayin sai ya sake shi. Da safe na zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce ya ka kwashe da ya ka kare da fursunanka da ka kama jiya. Abu Hurairah ya san annabin Allah ne, Allah na iya turo mala'ika ya gaya masa. Ya ce ya Rasulullah, ka je da muke da shi, amma ya ma alƙawari ba zai ƙara dawowa ba. Annabi ya ce zai ƙara dawowa. Abu Hurairah ya ce annabi na cewa zai ƙara dawowa, na san zai dawo, sai na je na ƙara yin kwantan bauna. Can ko sai ga ya ce na sake kama shi, ya ƙara lallashi na, ya alƙawarin ba zai dawo ba, na sake shi. Da na je na gaya wa annabi, annabi ya ce zai ƙara dawowa. Ya ce da zo na ƙara yin kwantan bauna, yana zuwa na sake kama shi. A wannan karon na ce la'arfa annaka ila rasulillah, sai na kai ka gaban annabi yau. Ya ce to dakata, yanzu ba roƙonka kawai zan yi ba, za mu daidaita ne, ka sake ni in tafi, ni kuma zan koya maka wata addu'a wacce in ka yi ta yayin da za ka kwanta kai bacci, Allah zai sa mala'iku su yi gadin ka har gari ya waye, kuma shedan bai sai zo kusa da kai ba. Abu Hurairah ce da naji wannan magana sai naji akwai fa'ida a ciki, nace koya mun. Ya ce to kullum in za ka kwanta kai bacci ka karanta ayatul kursi. Abu Hurairah ya sake shi. Da safe na zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ya ka kwashe da fursunanka da ka kama jiya. Ya ce ya Rasulullah, ya koya mun wata addu'a ce, ya ce idan nayi Allah zai sa mala'iku su yi gadi na, kuma shedan ba zai matso kusa da ni ba har gari ya waye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wace addu'a ya koya maka? Ya ce ayatul kursi. Annabi ya ce ka san da kake ta fafatawa? Abu Hurairah ya ce a, ya ce shedan ne. To kaga nan guda tana zai zo Abu Hurairah, in shedan ne ke ne yau da rasa ya karya masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa laqad sadaqaka wa innahu lakazub. Duk da cewa shedan makareci ne, amma wannan magana da ya gaya maka gaskiya ce. Idan ka zo za ka kwanta kai bacci, in ka karanta ayatul kursi, Allah zai sa mala'iku su yi gadin ka har gari ya waye. Kenan wannan abin da yake nunawa, kullum kamin ka kwanta kai bacci karanta ayatul kursi in kana so kai maganin abokan gaba da makiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yana cewa ayoyi biyu a ƙarshen suratul baqara, man qara'ahuma fi lailatin kafatahu, duk wanda ya karanta su a cikin dare sun isar masa, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu ayoyi ne waɗannan guda biyu, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وين آيون guda biyu in ka zo za ka kwanta kai bacci, in ka karanta su sha bacci lahiya sun ishe ka. Wasu malamai suka ce sun isa su baka kariya har gari ya waye. Wasu malamai suka ce in baka samu daman tashi kai nafila da qiyamul layl da dare ma, in dai ka karanta su dai akwai wata lada da ka samu. Suna ba bawa tsaro yayin da bawa zai kwanta ya bacci. Yana daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, in kana so ka samu kariya, ka samu tsaro, ka samu security, ba abin da zai cutar da kai. Kullun da safe in ka tashi cikin zikirorinka da safe,
ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq ka karanta wannan sau 3 da safe 3 da yamma Allah zai baka tsaro ba mai iya cutar da kai idan kai sallah asuba ka karanta ayatul kursiyu kafa 1 qul huwallahu kafa 3 qul a'udhu birabbil falaq kafa 3 qul a'udhu birabbin nas kafa 3 in kai sallah magriba ayatul kursiyu kafa 1 qul huwallahu 3